Salisu Ladies Legendaruwa. Haka ne, tare da Binta Sa'a. Masoyanmu a yi saurare lafiya. Wayo babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne in ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Muna a zaune da ni da kai fasali su mutuwa ke raba mu. Dai batun gaskiya ne abin ayyayi to soyayya surutu ne gani da zuciya ranan da so ya kare ranan ba sa gani sai dai sarautan Allah ranan ba sa gani. Babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Kin tuce ni wayo rama kin tuce ni. Sakayya da na gurin Allah Allah shi ke sakawa. Ashe cuta ta kike yi ai ni ban gane ba. Ai cuta ta take yi ai ni ban gane ba. Na gane mai cuta min ba za ta kara min ba. Idan Allah ya yarda ni ba za ni koma hira ba. Hankali na ya kwanta ni na jin daɗi na. Babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Hakoranta na buɗe zuciyarta na liƙe. Hakoranta na buɗe zuciyarta na kulle. Ashe dariya ne dariyar karya. Ashe dariya ne dariyar karya. Ashe zagina take yi ai ni ban gane ba. Ai zagina take yi ai ni ban gane ba. Na gane mai zagina ashe yaudara ne. Babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Na Sahabi Umar Hassan ga mana kiɗa. Kiɗan zamani sai ɗan zamani. Takun gaskiya sai a Nijar ya haye guru na hasira zango. Studio Sahabi Umar Batsama Basura Nafisa La Police. Emana takun gaskiya jamuje. Babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Wayo ya hayyana wayo sarki nawa wayo hindatawa wayo tsaharata general director na wayo Adam Zara Abdure Farata. Wai soyayya surutu ne emana gani da zuciya a ranar da so ya kare ranar ba sa gani sai dai sarautan Allah ranar ba sa gani. Babu muni a ranar su babu muni. Babu muni a ranar su babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni. Sai ya tashi take muni. Abuwa da ke kamar wasa sai gashi ya kasance. Talke cikin mafarki ne sai gashi ya kasance. Ai
duhu ya shige ni har cikin zucina, ai duhu ya shige ni har cikin zucina, na gane mai zagina ba za ta kara mun ba. Idan Allah ya yarda ai ba za ni koma hira, ni ba za ni koma hira ba, ba za ni koma hira ba. Babu muni a ranar su, babu muni, babu muni a ranar su, babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni, sai ya tashi take muni. Wayo babu muni a ranar su, babu muni, babu muni a ranar su, babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne in ya tashi take muni, sai ya tashi take muni. Babu muni a ranar su, babu muni, babu muni a ranar su, babu muni. Soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni, sai ya tashi take muni. Wayo Babu muni a ranar su, babu muni, babu muni a ranar su, babu muni. soyayya farin tsuntsu ne sai ya tashi take muni, sai ya tashi take muni.